Kai. Wato damunan nan fa damuna ce mai albarka. Damuna ce mai albarka. Kai. Malam Gwadabe. Ka ainihin da san zama da irin ku wallahi. Jika Auta. Allah. Ko ba komai mutum zai dinga karuwa. Gaskiya ne. Wai to, wato ba na ma tuna ma. Garin nan ban ana maganar tsofaffin malamai. Malaman addini waɗanda suka san littafi mai tsarki. Suka san tarihi. Ba a kira sunan ka ba kowa sai dai ya zo bayan ka. Kai ne number 1. To wai ni Malam Gwadabe ma ina da tambaya. Wai shi almasihu nan wato Yesu Kiristi kenan fa nake faɗa. Wai wanne yare ne shi? To ai yaren Yesu Kiristi mai sauki ne. Kuma yaren ba mai hala ba. To Yesu Kiristi nan faɗan fulani. Dan fulani kuma Ba fulani ne. Yesu ba fulani ba. Ni kana mamaki? Ai ka san abin da ya kaji. In kana so ka ji zan baka suya da ɗan za ka je ka gane ko saboda ka san ni bana yin abu a duniya kai abin da zan gaya maka ka je ka duba history wai akwai history a Bible ma da akwai history mana in ka je ka duba littafin history ka san ni ba turanci ai me ake kiran history da Hausa to kai baka ji ana kira na maka Roman ba to history wato shine tarihi ka je ka duba tarihi za ta ga okay yanzu dai history dan wanda ka je ka duba history God have mercy upon us. in ka je ka duba za ka ga abu mai sauki ne za ka ga Yesu nan babulatani ne an haife shi da makiyaya a kuma dabbobi yake shi yasa a labarin nan aka ce a kuma dabbobi kuma ban duba labarin ko a gaban nan ko aka ce makiyaya sun zo daga gabas ɗan uwansu ne kenan ka san fulani akwai zumunci kwarai to ƴan uwansu daga gabas fulani nan makiyaya shi yasa su ne suka fara zuwa suka kawo kyautar su kyautar su ya kai don mala ai sun kawo kyautar su ne domin su an haifi mai ceto a lokacin nan shi yasa suka zo da kyautar su fulani so yesu ba fulani ne kai jama'a wato ban baka san abu ba baka sani ba in ka je ka tambaya za ka gane mu duk wanda ya zo da duhun kai abin da cikin aya ne ya zo ya same mu to amma malam kai a ina kai karatun addinin naka ne a ce yesu ba fulani kai jama'a to theology na karanci theology na ina ga naka malam ina naka ba theologos bane theology ne ina da masters ina da degree ina da HOD ina da HND ina da hada UBA nake da ni kaga fa ko lokacin muna Sunday school an mana Genesis din nan Exodus ba dan turanci da kaza ne ba turanci da amma ni ban taba ji an ce littafi wai history da yaka ji Genesis Exodus Leviticus to okay shine wannan mathematics ke lissafi ne mathematics a Bible to oje da ake da cewa lissafi mathematics akwai lissafi ma a Bible to wanda bai iya ma zaka je ce kubewan shari'a wato hisa ba ka ce tun farko din nan wato shi fa komai ba daga Allah ne yake ba daga littafi mai tsarki ne ya samu mathematics ma a Bible to wasu suna ai duhun kan ne yasa mutane sai su gane cewa wai ai yawa ne ko kuma wani jahilci ne yin wannan kan akwai ya kamata mu fara comment ba gaskiya to kare dai ya kamata mu kamu wace ƙarya ne yake nan to history tarihi na gaya maka kuma a cikin isa na tambayi yarinya ta nace menene Sam da Hausa nace menene Sam tace wai Sam menene ma Sam ma ta gaya mun ma sarakuna tace wai malam ne ya koya mata ni nan na gaya musu na zai na tambayi yarinya ta tace almajirai Yesu guda tace wai 23 a shekara ne kake cika musu kan a 23 ma a 23 ma da aka ba da Yesu da 24 ne aka ba da Yesu almajirai Yesu 12 ne 23 ne 23 kuma Sam da gura ne ba sarakuna 24 ba baka san komai ba ka zo kai ta almajirai Yesu 24 da aka ba da Yesu kuma malam wannan so aka ba theology kai ba theologos kai ba theology kai ba ka san komai ba ta mama yara ƙarya ka cika maka kan yaran da ƙarya ba san komai ba ka ce wai Yesu da fulani Yesu ne da fulani wai history kuma tarihi ko ne history ba zan a ina aka samu mathematics wannan littafi ne mathematics ba KDG TV, your home of entertainment.